kai mal duk malin ya tsace wani abu mal da riga da hukumai duk wani bayani da za a yi da addu'an da kuma dan jan hankali mal ya riga ya Allah sa mu shi kai amma abin da yake magana an shine fidan a tsuwanan gidan da kira ma gidan na Qur'ani mai girma ne ai wannan gidan ba na komai ba sai na Qur'ani tun shekaru aru aru na shekaru sun bi bakwai baya aka ta magana bai kamata ce wannan gidan sai dai a sai daya a taru kawai a yi sabaka waje ba bashi ba kowa ba Allah ya taimaka aka jajirce aka kafa makaranta ta Quranic Science College of Quranic Science ba dan kowa aka yi makarantar nan ba sai dan daliban nan musamman ɗan uwan mu ɗan musabaka amma gaskiya har zuwa yau ina jin makarantar nan dalibi ɗan musabaka guda hudu matsamana an yayi ma bil asafi shi wannan yana una man rai dalibai daga usun kamar da malamin ya faɗa mata daga ibadan sun zo sun zauna a nan ga gida an mijin ya kama mata gida tana da ƴaƴa tun karatun nan ta kama ta je ta sun kafa makaranta sun sa amida tafizu Qur'an birwaya amma ga ƴan uwan mu nan wanda saboda sun a kwan a hankalin su bai wuce wannan ba to lokacin da ta ci an sa kira a ayata a cikin ɗaya daga cikin kalgobin sun ce insha Allah tana yi ba wannan zai ƙara farkar da mu wannan da shine makasudin ba wani abu ne ba kuma na farko dai ana sahar da Qur'ani Qur'ani shine dokashin doron bayan tafiyar wannan makarantar mutum ɗalibi zai diploma ne a Qur'anic Science shine qira'at shine gaba da sauran ulumul Qur'an sannan akwai Arabic language da kuma education abinda ake nema na direct diploma shine ɗalibi ya kasance yana da hadda sannan kuma yana da shahada ta islamiyya ta MBIS wadda ya kuma equivalent wata ne da yana da wannan ya cancanci shiga direct diploma zai shekara biyu ne kadai semester hudu idan ba ɗayan wala Allah hadda bai gama ba ko kuma ya gama hajjin ba shahada akwai shekara shara fage za a dauke shi shekara ɗaya in yayi sai ya fara kuma diploma sa kai tsaye wannan babban gudunmuwa ne gidan nan yayi ma dalibai ɗan uwa ɗan kamar da malamin yake faɗa gidanku ne saboda ku aka yi wannan muna roƙon Allah ta fita lai agaza muna kuma wannan nan muna ta addu'a Allah ya kawo hanyoyin da yanwa za su zabura su su insha Allah Allah ta rubuta Allah gaskiya wannan category da aka sa ya nuna kuma ya fito da manufan yin musabaka fili karara yin musabaka asalin manufar musabaka shine a ilmantar da ƴaƴan musulmai a game da abin da ya shafi wannan alqur'ani mai girma kaga ka kalle su a duniyan can ma international kenan shi yasa duk aka ƙara tafiyar su suna ƙara daga sama duk aka tafiyar su ƙara daga sama yanzu magana status ba shi ne zai zama gwarzo ba daga banan nan gwarzo shine wanda yazo yi makategori na qira'at saboda wannan insha Allah kalubale ne ga ƴan uwa gaba daya insha Allah azar dan sai a zo a ci gaba da insha Allah muna roƙon Allah ta kuta ya saka muku da alkhairi Allah ya sa alqur'ani ya kila akwai sako kafin mu dawo afwan akwai malama Zainab Tunimu Zainani ta zama uwa yanzu da ƴar musabaka yanzu ta zama maman musabaka go yawa ga dukkan ɗalibai an sani su ne na farko waɗanda suka ainihin a jerin gen mata da suka riki ainihin wannan jiha su ne na farko a ainihin mafi ƙololuwar musabaka da aka yi malama muna so ki ɗan albarkaci wannan zama da kalmomi ɗaya ko biyu domin ƙarfafawa Assalamu alaikum warahmatullahi